Shafa'atu, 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 Shafa'atu. Wannan annobar ba karama ba ce. Kai! Kai baka san halin da garin nan ke ciki ba za ka zo ka tsaya a kofar gidan nan kai kadai? Kai baka san hakkin hukuma bane ta kare lafiyar ku. Ban gane matsalar da garin da yake ciki ba. To in matsalar a cikin garin sai ki zama a kofar gidana? Okay, annobar da take garin kai baka san da ita ba. Dan kofar gidanka ne shikenan a'a a baka ka mutu kenan. Na ga dai mutum da duk lokacin da Allah ya zai masa dole sai ya mutu. To dakata. Baran gaya maka wani abu da daya. To da mu tafi. Amma wallahi in muka dawo muka ganka a nan ko to wallahi kai kuka rake. Ana kula da lafiyar ku amma ba kwa tunani. Shafa'atu, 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 kin saka mu zulumi. Wasu lokuta mu fita hayati, mu kasa ci, mu kasa sha. Shafa'atu, ke ce silar shiga yanayi. Dalla tashin mun anya. Ku ba irin yaran nan fa marasu kunyan nan sai ku zo bakin lungu kawai ku tsaya ku takare abun ku. Ke, dalla tashin mun anya in wuce da Allah. Ba magana nake miki bane wai. Dalla maka mun anya da Allah. Shafa'atu, Shafa'atu. Dan Allah ki faɗa mun ko cewa titi. Ni ce Shafa'atu. Lai! Dan Allah ki haƙuri. Tana ta rufe min baki. Ka san suna Allah kake wulakanta mahaifiyarka? Kake mata rashin kunya kala-kala daban-daban. Ku bari ka ji in gaya maka, idan baka fi kowane ɗa iya ladabi da biyayya a cikin garin nan ba a bakin ranka. Na baka mako ɗaya mu fita hayati, mu kasa ci, mu kasa sha. Shafa'atu, ke ce silar. To yanzu ba mu ma su waye za su zo shi a cikin ɗaki ba. A ɗaki shi ne abin da yake bani mamaki. Inna lillahi. Babba ne, yaro ne. Shafa'atu, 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 kin saka mu zulumi. Wasu lokuta mu fita hayati, mu kasa ci, mu kasa sha. Shafa'atu, Shafa'atu,
Kai! Kai! Easy, easy. Shafa'atu, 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 kin saka mu zulumi. Wasu lokuta mu fita hayyaci, mu kasa ci, mu kasa sha. Shafa'atu, ke ce silar shiga yanayi. Yalla bai kai ma ina tawagar. Tawagar ai duk na raba su inda ya kamata. Kai kuma ya rabe kai. Ni ma na tura su anguwan Amina. An ce an ga wannan annoba a can. Kana ji na? Wannan annoba takan iya komawa mace, takan iya komawa namiji, takan iya komawa akuya, takan iya komawa tinkiya. Saboda haka dole mu zama very careful. To yalla bai wannan abu ma da naji. An ce fa ita fa ba aljana bace, amma komai tana iya zama. Kwarai ko. To amma ran kai dade. Ni tambaya ta nan. Yalla bai yaushe ne karshen duti na a nan garin. You are very stupid. School fees, sorry sir. Ni kake gaya min yaushe da gama dutin ka? To ran kai dade. Ai yanda muka shigo nan garin sai mun tabbatar da cewa komai yayi normal, yayi clear, mun yi clearing din komai sannan da mu bar garin. Saboda haka ni ina son sai na kama wannan annoban da hannuna na saka a keji. Na tafi da ita. A keji. A keji. To ran kai dade ba zan ma musu ba. Saboda haka kar ka ƙara wannan magana. To ran kai dade. Ka zo aiki ina. To shikenan ran kai dade. Sai. Ini. Wuce ji Shafa'atu. Aji dan banza. Shi magana yake wai yaushe ba annoban da ta Shafa'atu, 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 kin saka mu zulumi. Wasu lokuta mu fita hayyaci, mu kasa ci, mu kasa sha. Mahaifinka ya sha gaya maka kada ka fita waje, amma ba ka jin magana. Mahaifinka ya fi jin magana ta fiye da kai. Shi ne ka kama hanya ka fita ko? Saboda na ce ba na so in ga kowa a waje. Duk wanda na gani ya zama nama na. Shi ne kai ka fita ko? Za ka wahala. Za ka yi wahala. Ɓata min da gani. Za ka wuce ba?
To ai ni ban gane na ji kina cewa wai gari ba lafiya ban gane ba. Kamar sai ka ce irin ana tashin duniya ce gari ba kowa kwata-kwata haka. Kalan sai na ba kada ka nake yi ba. To amma menene yake faruwa haka da ya zamanto garin ya zamanto haka ni kaina sai yanzu ma da kika yi magana ma hankali na ya zo kai. Tunda muka taho ni ban ga mun haska. Ga ba ko sun so ba. Sun so ba. Stop writing. Daga ina. To ranke daɗe na ga dai yanzu dai ba dare ba ne. Kuma da daddare shine lokacin da ake ganin mutum irin a bincike domin a lokacin ne marasu gaskiya suke yawo. Mu kuma ai daga ganin mu ai kaga masu gaskiya. La! Ya kura hukuma! Ka kura hukuma! Oh! Hujja ta farko, fyaɗe. Me ya balle ma botunan wuyan riga? To wannan ra'ayina ne yanzu in na ga dama ma sai in ƙara balla ɗayan. Oh! Stop writing! Ke ko me sauke gidanki? Ƙasa ba ga mayafawa ba. To na samu hujja. Na samu hujja. To wannan ai kai kaman ma baka ma san ma ya aikin ka yake ba kenan. Kuma haka ba ta za a yi ko da riga ka gana cire ta ya za a yi ka yanke mana hukuncin cewa an yi wani fyaɗe ko wani abu makamancin. Stop! Writing! Ni za gani ka ce masaki na ba? Ni da ne yaƙe-yaƙe na ƙasa. Na shiga bala'i, na shiga masifa. Kai, wurin gaya ma gaskiya, kai da ko jama'atu ba kai ba, baka san me rayuwa ba, ni ko a kaki. Tun daga farko har ƙarshe, na maka zata alƙawari, sai na ƙara da wani bala'i. A'a, ni ba magana zan gaya maka ba, amma dai ni ban tambaye ka ko kai yaƙi ko me ba, kaga wannan can aikin ka ne wannan. Stop! Kaga. Writing! Ko a sasanta a nan, ko an kai abin sama. Sama. A'a ranke daɗi. Abin da ya kamata shine kawai wannan kes din a san yadda za a yi a kashe shi a nan kawai ba tare da wai an tsaya wani kai ruwa rana a ce an kai magana sama ba. To shikenan. Koma gefe. Zan fara binciken ta kafin kai. Koma gefe. Tsakaninki da Allah ya kuje da shi. Saurayi na. Oh, sauranki ne? Shakka babu. To kin samu ne. Me? Dan A'a ba komai kawai dai. Warka. Kin gane? Abin da ke so da ke shine. Yanzu na fasa kaiwa sama. Kin gane? Ke zai mutu a ƙasa. Ki ban namba waya. Ba ki ban koyi daga sama. To ranka daɗe in ka gama tambayar na saboda in samu mu. Na gama. Zo nan. Allah ya taimake ka. Yanzu babu wata matsala. Za ka yi gaba. Kuma ya ƙare. To magana ta mutu ko anan? Babu wani sauran kes. Yawa dan ni dama abin da bana so magana ta sama. Yawa. Ai yanzu ba magana sama, bare kasa. To shikenan. Ai, abin da ke so yake shine. Kirke hukuma da muhimmanci. Yanzu uban me zaki da wannan? Ga hukuma wanda zai baki tsaro. Duk dare. Hello. Zan je gurin budurwata ne mu ɗan yi hira. Wajen budurwa ba ka jin annoban da yake garin nan. To ranka ya daɗe duk wata annoba ma da take faruwa a garin nan ranka ya daɗe to ai ni me haɗi na da annobar da take faruwa ranka ya daɗe ni ba wani abu da ya faru da. Anya ba kai bane Shafa'atu. A'a wani irin Shafa'atu kuma ka ganni gemai da ni sannan ka kira ni da wata Shafa'atu ranka ya daɗe nuran ma ba zai samu ba. Ita fa rikida take yi. Ta rikida namiji ta rikida mace. Yanzu dai za ka je wajen budurwanka. Can zan ji. Zan raka ka wajen budurwanka. In dai na ga ban ganta ba, to lallai kai ne Shafa'atu. Oke, in muka je shi kenan? Shi in na gani in kuma ban ga budurwan ba fa kai ne fa. Ke ce Shafa'atu. Mu je.
ina za ka kai ni tun nan sai tafiya muke ta yi ba kawo gidan ba ne a ranke da dai ai mun zo ma ga gidan nan nan ne gida salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum kin san wannan Na san shi. wane ne shi a gunki Saurayina ne. Allah ya so ka ba dan ta ce saurayinta ne kai ba to wallahi kai ne Shafa'atu. haka ne to shikenan ranka ya dade tunda da yanzu kai tabbatar da cewa ni saurayin nata ne ranka dai to shikenan ranka ya dade mun gode ku Shafa'atu, Shafa'atu, Shafa'atu. Tsakanin ka kuma da ɗan sandan nan ne. wai kawai fa tafiya nake ina so in zo gurin ki shine wai kawai daga gani na ya kira ni wai yana ce min wani wai ni ne wai zai kalla ya ce min wani Shafa'atu kamar ya ganni da zani ka ganni gemai da ni ba da zani ka ganni ba ka zo kana ce min wata Shafa'atu ha ba ai ni ya ma ban mamaki ban san komai ba abinda na sani ka ganni ka zo kana ce min wani Shafa'atu shine na ce mai zan zo gurin budurwa ta hira ne wai kuma yanzu duk da haka wai sai ya bi ni domin ya tabbatar da cewa wai gurin budurwa ta zan je wai in ba haka ba in ba wai ni ne Shafa'atu ni ba gurin budurwa Shafa'atu, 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 garin nan Shafa'atu, kin saka mu Kai, zulumi. zo mana. Wasu Daga ina kenan fa? lokuta mu fita. Wace irin tambaya ce daga ina ke? ba za mu tambaye ka ba ko kaga kakin union ne a jikinmu. To bari ka jin gaya maka. Ni senior ne a bangaren aiki. Senior ya fi kakin Najeriya, kakin police. Akwai wani senior da ke gaban kakin police? Babu. To kwantar da hankalinka. Waye kai? Who are you? Jajircewa ta da ƙwarewa ta akan aiki na yasa aka invite ina zuwa garin nan domin in maganin wata annoba. Yanzu duk mu jama'an tsaro ba za mu iya bai an gayyato wani kai ne wato. Tela, who are you? To ni ne ghetto prince. Duk wani ghetto da yake duniya. Bai garin nan ma san da zuwa na. Kai ka ce shi ya kira ka. Mu kuma gwamnatin ce ta turo mu saboda annobar da ke garin. Mu yanzu tun da ka ga an turo mu na da aka tace, aka bincika, aka zaɓo zakakuran ma'aikata aka turo saboda wannan annoba. Oga, Na? this annoba is true annoba. Aljana ce. Kai, shi yasa aka gaya muku duk wanda zai shiga wannan aiki ana son a samu jajirtacce kaji kana pause kana cewa wai wannan annoba ni na annoban banza a pause. Ba ku ji wata iska ta wuce nan ba? Oga, I think na aljanai. Wannan aljana yarinya. Da iska ce. Okay, ita ma takan zama haka? Tana zama kuku, ta zama kaza, ta zama akuya, ta zama rago. To dan iska ya wuce, I think ita ce ta wuce. Kun dai ji dai abin da na ji ko? No, na ji. To, kana ji? Ina jin ka. Wannan annobar da kaga alamun ta yanzu dalilin ta zuwa na garin nan kenan saboda ni in magance ta. Kai da ka sa ni kuɗin magashi yanzu ka zo kana jin tsoro. A'a, in dai wannan iska da ta wuce, aljannan nan takan zama iskar. Ni ma na yi supporting ɗinka mai aiki tare. Ba komai in dai za a yi maganin wannan iska. Aljani. Kai ne daidai aljanan nan wanda za ku faɗa, yi ma na aljani. Ai, dai ni ba ina ji. Takin kwaba kawai. Wait. See them. Dan Allah dan Annabi. Billahi la ilaha illa huwa mun zo garin nan ne domin kula da al'umma da awaki da shanu. Ba dan ke ba, la ilaha. Ba kwa ganin abin da nake gani? Bishiya ne a sai bishiya. Ai na bishiya, ni nake ganin me nake gani. Ba dan ke da zo nan garin ba. Ba komai sa. Kamar ya ba komai. Shafa'atu, Shafa'atu.
akala ta namiji. Soyayyar ka ce ta zamo tsani masoyi na baka akalar su. Kai ne ka zamo mini tauraro na baka akala ta namiji. Ni da ke zan zauna rayuwa ta nuna kirke na amana na saka ki a raina jani zane ki kai ne na saka ki a raina ƙaunar ki gare ni ba zan canza ba. Kai ne tauraro na baki akala ta namiji. kai kake fasa taro Na baki akala ta namiji. san maka so ba koro Na baki akala ta namiji. haske kamar tauraro Na baki akala ta namiji. ka sana a ranka kar ka cire ni kaunar ka nake ni ba zan bar ka ba. So mai canjin launi ya sa na Hausa ne, ya hana ni sukuni, ki tallafe ni ki so ni, ya mai kaunata sirrin ruhina ga hannu na ki jani a so ba zan bar ki ba. masoyi na baki akala ta namiji. a san ka bana shayi Na baki akala ta namiji. karkayo juyayi Na baki akala ta namiji. ka ja ni zana masoyi Na baki akala ta namiji. zan rawa in juyi a gaban ka masoyi hannu na ka ja ni a so ba zan bar ka ba. Zana kai ki huta daga miki tuta a cikin masarauta kin zamo yar gata zariri take in baki kulawa shalela raina zo ta koyar baba. Shafa'atu, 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 Shafa'atu.